wanda zai amfane ka sa'annan ya taɓa wasu har ni kaina ma ya amfane ni. Kamar a waka akan ji kafiye sai karin Hausa da yawa. Hausa. Wai shin kai Bahaushe ne kai ko kuma kai karanta Hausa ne a makaranta? To ni gaskiya ba Bahaushe ba ne. Na yi kuskure. Immigration officer Nura. Immigration officer. Farfesa Adamu Gwarza ɗan Abubakar. Mahun dare mai ɓakke rigar saki Farfesa.